kamar bako ne kuma wallahi ban gane ba kowa ne. Salamu alaikum. Amin alaikum salam. Faddal faddal faddal. Dan wana muna lafiya. Lafiya Allah dan uwana. Alhamdulillah. Ba dai kada lafiya ba. Lafiya lau wallahi. Kai, lafiya tun da sassa kana nan zamne. Ka san Agadas. War haka. Lokaci yana da kyau, komi yana burge kai. Shi yasa na zo nan na hau bisa dusun ga. Na dora ishahi don in gani ima Allah. Allahu akbar. Kuma in kana son shayi ma sai in baka kadan. Haba, ana tambaya. Ina sha mana. Ka san shi a shayi karfafa dankon zumunta yake. Madalla. Ishahi abu ne da ya kamata a yi shi dan kadan a raba kowa ya sha saboda yana karfafa soyayyar juna. Wallahi. Ishahi. Abokina na gode. Ni da kake gani batube ne sunana Tahir Bokar. Kai fa? Ni kuma buzu ne. Kana shi na. Sunana Suleiman Emagri. Allah. Bangare na guda da cimmiya, bangare na guda na da baga. Kaji ko kuma ka san da ku bugashe da mu tubawa duk makiyaya ne. Mu duka mu makiyaya ne. Madalla, makiyaya kuma na Niger. Haka ne. Ka san mu makiyaya. Da ku tubawa da mu bugashe da Fulani. Mutane ne masu jimirin wahala. Kwarai ko. Kuma muna da kokari da hakuri kwarai. Haka. Kuma muna son mutane ko da ba na kabilan mu bane, ko da addini mu ba guda ba, ko da kabilan mu ba guda ba. Gaskiya ce. Yanzu nan maka wani tambaya baka ba tare da Allah attayar. A'a, dan mi. Yanzu kai ai baka da fushi kuma baka rike mutum a zuciyarka ko. Wala hauli ni ko ke san mutane. Yo san mutane ai abu ne na alheri. Madalla. Ko kada. Haka nake so in ji attayar. Dan na gan kama na ga mummunin gaske. Kana shi na. Ni ina girmama duk dan Niger wanda bai da riko a zuciya, bai da fada, bai son fitina, bai son tashi hankali. Mai kam na kwanciya hankali da son juna. Kenan in na gani da ku tubawa, da mu bagaji, da Fulani ƴan uwanmu. Uwanmu da yau ba mu da yafa. Haka ne. Mu yi kokari, ka lura, mu kare kasanmu daga wannan bala'i da tashi hannuna tashi kafana da ya gewaye mu. Wallahi. Kadiba, kudu, abin da yake faruwa. Ka duba arewa lubi abin da yake faruwa. Shekaran jiya Mali shikin wani otel kai wala hauri. Abin ba dadi. Allah raba mu da tashi hankali. Babu abin da ya kamata mu yi. Mu yi kokari mu kiyaye ma kasan mu wannan bala'in da yake kewaye da mu. Wallahi wutan nan mu kashe ta. Duk abin da za mu yi mu so juna mu kama juna kar bala'in nan ya shigo kasan mu. Wallahi kana da gaskiya. Mu babban arzikin kasan mu dama kasan kance hankali. Wallahi. Shine kance hankali. Haka ne. To wannan jawabi da na baka in ka je da Allah ka gaya ma ƴan uwanka tubawa ni ma na je zan gaya ma ƴan uwana bugashi ku Fulani masu kallo na a tele kuma ku dauki wannan jawabi kwarai ko lahiya uwar jiki in ji malam Bahaushe dan uwan mu to kwanciyar hankalin kasa shine lafiya arzikin kasa da jin dadin rayuwa in babu kwanciyar hankali fau zero ba a samun komai wallahi nagode ƴan uwana Hausawa da Zabarbawa fofo agoga tayaran sai fofo kaga na rasa da Allah da ya talito ni in muka kare kasanmu muka so juna muka hada kanmu demokrasi mu ma sai ta yi kyau joli demokrasi wallahi lazim ba wanda zai kamo demokrasi mu ta yi karfi kaga muna samun duka inci da ya shafi jin dadin rayuwa kyara makoma da ci gaban kasa mai dorewa haka ne in aka samu ci gaban kasa mai dorewa wa zai ci moriyar shi ce mu yan kasa mu da kanmu madalla kwanciyar hankali arzikin kasa Tahir. Wannan jawabi ne na hukuma mai yaunin karfafa lafiya da kwanciyar hankali cikin ƙasa tare da ban hannun PCCN wato program mai kula da kyautata zumunci da dangantaka tsakanin 'yan Nijar.